Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Chani, ya jinjina wa jami'an tsaron runduna ta tara mai suna Operation Niya bisa ayyukan da suke yi na samar da tsaro. Yana mai cewa ayyukan da suke a kullum suna tasiri. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyara jihar Tilibiri, inda ya rangadin dakarun da ke jihar wanda ke fama da matsalar tsaro. Kazalika, Janar Chani ya taya dakarun murna game da gagarumin kokarin da suke yi a kowace rana kan tabbatar da yanayin tsaro domin amfanin dukkan al'umma. Shugaban ya kuma tabbatar wa dakarun cewa kasar baki daya tana sane da kokarin su, kamar yadda kamfanin dillancin labaran kasar ya rawaito. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau mardi ce, ranar Talata, a 14 ga wata na 4 na Musulunci, Rabi'u Thani, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 7 ga wata na 10 Oktobar miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan kamar yadda kuka ji a kafafen yada labarai, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani General Darme, President de la République du Niger, lokacin ziyararsa ta kwana biyu a yankin Tilaberi, ya tar da jami'an tsaro kala-kala a wuri ɗai, kuma ya yi musu bayani, ya jinjina musu, ya nuna musu cewa al'ummar ƙasar Nijar tana tare da su 100% kuma tana musu addu'a, kuma talakawa suna godiya game da irin namijin ƙoƙarin da suke yi na zare damce wajen taimakon ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Saboda haka sun cancanta a jinjina musu, sun cancanta a yi musu addu'a, sun cancanta wato a ba su goyon baya. Kuma al'umma ta Nijar gaba ɗaya a daidai wannan lokaci, kowa ya san matsayin jami'an tsaro a ƙasar Nijar. Kai da kanka ka san da jami'an tsaro suna aikinsu a ƙasar Nijar, tun daga sozawa, jandarmomi, gardodi, ozuforai, kaza, kowa na nasa aiki. Hatta trafikankin ƙwayoyi, kana gani yanda ko da wani lokaci ake kai kawo ana kama su hanyoyi daban-daban. Kana ganin iri yanda jami'an tsaro ko ga atele ta ƙasa, yanda ake gado iri yanda suke matuƙar ƙoƙari wajen kama 'yan ta'adda da 'yan kidnapping da 'yan sarandi da 'yan trafikankin ƙwayoyi da kokin. Kai da kanka ka san da ba Nijar da ka sani ta a baya ba. Wallahi kai da kanka ka san da Nijar ta canza, kuma kai da kanka ka san da jami'an tsaro sun tashi tsayin daka haikan domin su ga sun ceci al'ummar ƙasar Nijar daga gurɓataccen halin da miyagun 'yan siyasa suka kaɗa ƙasar Nijar a ciki. Saboda haka jami'an tsaronmu masu albarka, kun cancanci jinjina. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Muna muku addu'a dare da rana, sozawanmu na cikin gida da na waje, jandarmominmu na cikin gida da na daji, gardodinmu na cikin gida da na waje, polisanmu na cikin gida da bakin daji, duwane ɗinmu, ozufore ɗinmu gaba ɗaya. Allah ya tsare muna ku, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku, kuma Allah ya ci gaba da ba ku nasara a cikin ayyukanku. Duk inda kuka tinkara, Allah ya taimake ku, ya ba ku nasara. Duk inda miyagu suka tinkaro ku, Allah ya durƙusar da su, Allah ya tona musu asiri, Allah ya bayyanar da makircin da suka ɓoye wato a gare ku. Ko da wani lokaci matsayinmu talakawa waɗanda kuke tsaye-tsayin daka, kun ka ba da rayukanku cewa duk abin da zai shigo cikin Nijar sai ya ƙare da ku ya kutso tsakin Nijar. Babu abin da ya cancanta mu yi muku wallahi illa mu yi muku addu'a. Kuma muna nan dare da rana muna muku addu'a bayyane da ɓoye.
ana yi bayyane, ana yi ɓoye, ana yi a cikin masallacin ne, ana yi a cikin gidaddaji, ana yin bayan sallolin nafila, ana yin bayan karatun alƙur'ani. Dare da rana addu'o'i muke yi ga waɗannan jami'an tsaro masu albarka. Allah ya tsare muna ku, Allah ya taimake ku, Allah ya ci gaba da baku nasara. Kuma waɗanda suka rasa rayukansu a cikin waɗannan gumurzu, Allah ka gafarta musu zunubansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa su yi shahada, Allah ka zame masu gata a cikin iyalansu. Allah ka tsare muna ƙasanmu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, General Darme, President de la République du Niger, da shi da dukkan waɗanda suke kama masa a cikin wannan tahiya mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP wajen jagorancin ƙasar Nijar, tun daga Firaministan Muhammad Ali Lamin Zen da ministrorinmu gaba ɗai da mambobi gaba ɗai 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da guvernar na jihohin Nijar gaba ɗai kaf, da prefe na jihohin Nijar gaba ɗai kaf, da ade na jihohin Nijar gaba ɗai kaf, da conseil consultative na jihohin Nijar gaba ɗai, da sarakin gargajiya uwayen al'umma. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya ƙara cusa muku tausayin talakawa a cikin zuciyoyinku. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ya cusa shi a cikin tunaninku. Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar gaba ɗaya, ko an ba ku shawararsa, Allah ya goge sa daga tunaninku. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mutanen Tilaberi kun ba al'umma mamaki sosai, iri yanda kuka fito kwai da kwarkwata kuka tarbi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Wannan ya ƙara durƙusar da maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, ya turmuzar da hantunansu a cikin ƙasa, sun ƙasƙanta, su walaƙaita, idanunsu sun zama 'yan ƙanana, suna baƙin ciki da abin da suke ganin talakawa suna yi ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Haka Allah ya ƙaddara. Kullum muna maimaita muku wannan aya, ya kamata a ce ta shiga a cikin ƙwaƙwalenku. Wa ma tasha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Wannan haka yake, kuma haka za ta zamnawa, kuma haka Allah maɗaukakin sarki ya saya a cikin alƙur'ani. Allah ka taimake mu, ka taimaki shugabanninmu, Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar, dukkan wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba sa wani abu na jagoranci a ƙasar Nijar, Allah ka taimake sa, Allah ka shige masa gaba a cikin wannan jagoranci, Allah ka sa ya kasance mai aikata alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.